Wannan bidiyon na yau zan nuna mana yadda mutum zai saita hoton profile akan email ɗin shi da kuma yadda zai canza wa email ɗinsa suna. Misali idan ka buɗe email ɗinka da wani suna kuma wannan sunan da ka buɗe da shi kana so ka canja shi, to a cikin wannan bidiyon zan nuna mana yadda mutum zai yi tun daga farko har ƙarshe. A baya mun yi bidiyo akan yadda mutum zai ɗaura hotunansa akan email, wanda bai kalla ba zai iya dubawa ya je ya kalla. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon muna roƙon da ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Da farko za mu shiga cikin email ɗinmu. Bayan mun shiga ya buɗe mana kamar haka, sai mu taɓa wajen profile ɗin nan, wajen M ɗin nan gata nan sai mu taɓa. Bayan mun taɓa shi sai mu zo nan wurin da aka ce Google account sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa sai mu jira ya buɗe mana, to da ya gama buɗewa zai kawo mu kan nan wurin. Yanzu abin da za mu yi sai mu yi scrolling haka kaɗan ga wani wurin da aka ce personal info sai mu taɓa shi, wannan personal info ɗin nan. Bayan mun buɗe shi wurin nan na farko da aka ce profile picture, to shi za mu shiga, wanda idan muka shige shi zai ba mu dama mu ɗaura hoton profile. Yanzu bari mu shiga ciki ku gani. Bayan ya buɗe zai kawo mu kamar haka. A wannan wurin na farko nan gashi nan wannan, shi misali idan muka shige shi to hotuna ne da suke kan wanda suka bamu muyi amfani da su. Misali yanzu duk gasu nan mutum zai iya zaɓa a cikin nan ya zaɓi hoton da yayi mai ya ɗaura shi. Amma mu duk ba wannan za mu zaɓa ba, za mu je kan gallery ne na cikin wayarmu ɗauko hoton da muke so da kuma muyi back. Bayan mun fito sai mu danna na tsakiyar nan inda aka ce upload from device, wannan za mu shiga. Bayan mun shiga zai kawo mu kan gallery ɗin wayarmu sai mu je mu zaɓi hoton da muke so. Misali ace wannan shine hoton da za mu ɗaura sai mu taɓa shi sai mu danna wajen done ɗin nan. Bayan mun zaɓe shi gashi nan yana uploading, gashi nan yana yin uploading sai mu jira ya gama uploading. Za mu jira shi kaɗan, yauwa gashi nan yanzu ya gama. To a nan wurin idan muna so muyi zooming ɗin shi mu gyara shi, mu zuƙo shi sosai ko kuma mu maida wannan ɗin shi mu rage mai girma size. To yanzu dai bari mu bar shi a haka, za mu bar shi a haka sai mu zo mu danna next. Yauwa bayan mun danna a nan wurin gashi nan saman nan, shi amfanin shi visible to anyone ɗin nan. Misali idan ka ba wani email ɗinka ya turo ma saƙo, to in ya zo sa email ɗin naka zai nuno mai wannan hoton da ka ɗaura kan email ɗin. Ko wane ne in zai turo ma saƙo zai gan shi. Shi ya mu danna save as profile picture. Yanzu gashi nan yana save. Yauwa yanzu ya gama, ya gama gaba ɗaya sai mu yi back. Photo kenan. Yauwa sai kuma na biyu
inda muka ce idan mutum yana so ya canja sunan da ya sa akan email ɗin shi, to sai mu duba inda aka ce name nan, sai mu danna shi. Wannan kenan sai mu danna shi. Yawwa. Bayan ya buɗe, sai mu zo wajen nan na farkon da aka ce name, sai mu sake danna shi. Sai mu jira ya buɗe. Yawwa. Yanzu ga shi nan zai tambaye ka password ɗin kan wayarka, sai mu sa, bari mu sa. Ga shi nan mun saka. Yawwa, a nan sai ka sa sabon sunan da kake so, first name da last name. Bayan ka saka sai ka zo daidai nan wurin, wani wuri inda aka ce save, sai mutum ya danna shi. To kana dannawa, shi kenan wannan sunan da ka sa zai hau kan wannan email ɗin nan naka. A bidiyon mu na gaba za mu nuna muku yadda mutum zai canja password ɗin email ɗin shi ko da ya manta ba tare da ya yi forgot password ba. Kada ku manta da liking da sharing domin wasu ƴan uwa su gani su amfana. Kuma ku danna mana subscribe. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.